Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Muna muku barka da yau, muna muku barka da wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji gwamnatin Gabon ta ce kawo ƙarshen tsarin iyalin bango a harkar siyasar Gabon abu ne da zai ɗauki tsawon lokaci. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan muna roƙonku da ku yi mana comment domin jin daɗin shirye-shiryen namu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Sabon Firaministan Gabon ya shaida wa BBC cewa ƙasar za ta sake gudanar da sabon zaɓe nan da shekaru 2 masu zuwa. Bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a makon da ya gabata, sojojin da suka hambarar da shugaba Ali Bongo sun yi alkawarin gudanar da zaɓe mai sahihanci, amma ba su fitar da jawabin zaɓen ba. Sai dai Raymond Nidon shi ma ya shaidawa shirin news na BBC cewa haɗaka a cikin kundin da na wallafa cewa zaɓen zai gudana nan da shekaru 2. Ya ce nan da kwanaki kalilan masu zuwa ne za a fitar da jadawalin. A ranar Alhamis aka naɗa Mr. Sima a matsayin firaminista na riko, bayan da Janar Brice Oligui Nguema, wanda ya jagoranci juyin mulkin da aka yi wa Mr. Bongo, ya zama shugaban ƙasa na wucin gadi. Tun shekarar 2009 Mr. Bongo yake mulkin ƙasar ta tsakiyar Afirka mai arzikin man fetur bayan ya gaji mahaifinsa wanda ya shafe fiye da shekaru 40 kan karagar mulki. Iyalin na da alaƙa mai ƙarfi da Faransa, wanda ya yi wa Gabon mulkin mallaka. Ƙasashen Afirka da na yamma, ciki har da Faransa, sun yi Allah wadai da juyin mulkin. Alamu sun nuna cewa farar hula sun yi maraba da wannan sauyi, tare da taya Janar Nguema murnar rantsar da shi a ranar Litinin. Sai dai wasu sun nuna shakku kan za a samu sauyi a mulkinsa, idan aka duba cewa da dama daga cikin shekarun da ya shafe yana aiki ya yi su ne a gidan Mr. Bongo. Aka tambaye shi shin ko me sauya tun bayan juyin mulkin, Mr. Sima ya shaidawa shirin BBC na News Show cewa abin da ya sauya shine sojoji sun ƙi wa jama'a dukan tsiya, kuma mun yi alkawarin cewa za mu dubi cibiyoyi da za su yi dawo cikin gwamnatin mulkin dimokuraɗiyya a cikin harkar siyasa. Gwamma ka ɗauki ɗan abin da za ka iya samu. Mr. Sima ya ƙara da cewa zai ɗauki lokaci kafin Gabon ta sauya sheƙa daga gwamnatin da ta gabata. Ba za ku iya kawo ƙarshen tasirin siyasar iyalin da suka shafe shekaru fiye da 50 suna mulki a cikin rana ɗaya ba, saboda akwai tasiri na kai tsaye da kuma na bayan fage, in ji shi. Sabon firaministan, wanda ya taɓa aiki a ƙarƙashin Mr. Bongo kafin ya tsaya takara domin ƙalubalantarsa a zaɓuka 2, ya yi watsi da batun gurfanar da tsohon shugaban ƙasar gaban kuliya. An yi ta kiraye-kirayen gurfanar da Mr. Bongo gaban shari'a kan zargin almundahana, sai dai Mr. Sima ya ce, ina ganin abin da ke jan hankalin mutane shine kada a yi masa shari'a. Bana tsammanin za a iya fara bincike a halin yanzu. Faransa ta gudanar da wani bincike na tsawon shekaru 7 kan iyalin Bongo, wanda ya bankaɗo dukiyoyi da suka hada da kadarori da motocin alfarma 9, kafin aka dakatar da binciken a shekara ta 2017. Iyalin sun musanta zarge-zargen. An saki Mr. Bongo daga ɗaurin talala da aka yi masa, kuma sojoji sun ce zai iya ficewa daga ƙasar domin duba lafiyarsa. A baya ya yi jinya a ƙasar Morocco sakamakon shanyewar wani ɓangare na jikinsa.